get out. Ni sai na zaɓa kuma sai na darje don kar na yi zaɓen tumu na dare. Muna so fa mu ganka. Yan mata ne ke yi maka marhaba. Kadan ba mu dan lokacin ka yanzu. Hanya kwa? Kowace za ta nuna maka so. Kowa ta tafi sheta. Mai babbar riga. Ni ne nan. Mai babbar mota. Ku amsa. Ya Angelina. Yan mata mu shefa muke son wanke ma riga. Ni zan wanke ma wando. Ni zan goge takalmi. Kai ni kuma zan ma fifita. Ni kuma ni zan amsa wayarka. Ni ce mai goge gumi. Ni kuma zan sa maka kaya. Ni zan baka abinci a baki. Ni zan kai ka sha madara. Ni zan tashe ka a bacci. Ni kuma zan sa kai bacci. Zan maka hira. Ni hirar soyayya. Mai babbar